yake cikin kyamara na ka duba kamun asarar hoto. Kai? To ai kai ba haka ake hoton ba ma ai. Ku ce kuna wannan Facebook a banza da wafi. Mahaukacin banza ina za ka ce mun ba haka ake ba. Tsaya an gaya ma. Kaga hoton Ali Nuhu na Facebook ba? Ni na gyara mai hoton ba ganna a bayan ba da inda ya haka. Ni na fito ai. Ko kai ne horo dan mama da ana faɗi ne? Ni ne kuwa. To ai musamman na baro garin mu na zo wajen ku. Ni ne horo dan mama ta kamar da ma ka zo nan ka wani adamin zango ne dan na haka yasa fuska kai ne? Ni ne. To ai har sabon waya na siya ma domin wannan. To bari mu salba horo, bari mu salba horo. No ala. Karɓa mun lambar zango. Allah dai. Karɓa mun da Allah. Ina zuwa dan tirani. Horo dan mama akwai wata rawar taka da na gani a industry. Wanda kake hakan nan ai rawar nan ta burge ni. Wai suna wai zanku kace lokacin koyon zanku na yazo.